Black Arrow, I'm an intro boy. YAP. Likitan beat ya dawo, sa su zama ba wani yawo. Ku bani abinci, ya kuke ta mikon kanzo. An kya kunna spikun jira suke wai sai na zo. Dola kan na bar ni saboda na zama tauraro. Arewa ta ɗauka Black Arrow suke ta sauraro. Kuna kan marsanti, su ko suna turin baro. Kuna kashe 'yan canji, su ko suna faman boro. Rubbish, I go kill you with double barrel. Banci bankani, in na kama mic din sai na karshe ke. Ba wani a gabana ni ne nan na da ai ba wani shege. Sai ka taka na isa in ka musa fa za ka gabacin raina. Yaban kai jahilci ne amma yau sai na zuga kaina.